Al-Mustapha Rasul ka yarje na zo Madina ni kanka shi na fi so duka rayuwa na. Jalla sarki kai na saka a farkon batuna, ko salati kun Mahmud ya shugabana, da alihinsa har da sahabu na sa a raina, ku kuke sa ni kan hanya ban karkacewa. Al-Mustapha Rasul ka yarje na zo Madina ni kanka shi na fi so duka rayuwa na. Abdul ne daga Hamidu tsayo yabanka, yan uwana mi ta salati dare da rana, kuma aiki da babu kamar shi dukan halitta, kai nike so annabi haske na rayuwata. Al-Mustapha Rasul ka yarje na zo Madina ni kanka shi na fi so duka rayuwa na. Gaisuwa ta gare ka nike yi dare da rana, ni fa kai ne nike so har tsawon rayuwa na. Zuciya ta ki bar na wani in ba mutu ba, ba kamar shi ya fi fa kowa yan uwana. Al-Mustapha Rasul ka yarje na zo Madina ni kanka shi na fi so duka rayuwa na. Mai jidona annabi haske na rayuwa na, kar ka bar ni mazambil kai na sade a raina, ni fa san ka ya fi jini a dukkan jikina. Alimul gaibi annabi san ganin sa a raina. Al-Mustapha Rasul ka yarje na zo Madina ni kanka shi na fi so duka rayuwa na. Din masoya ga annabi gaisuwa ta gare ku, mai kyan jiki da tura gaisuwa ta gare ka, kai kadai ne ka san gaibu ya kalikina, so kabiru kare da gaban ma'aiki gwanina. Al-Mustapha Rasul ka yarje na zo Madina ni kanka shi na fi so duka rayuwa na. Al-Mustapha Rasul ka yarje na zo Madina ni kanka shi na fi so duka rayuwa na. Ilimin da ke da Rasulu masoyina, annabi na yarda na je birnin Madina, ya tabara kai na saka a farkon batuna, na yi roƙo ka amsa don sayyada Amina, hasbunallah ka ban ikon zuwa can Madina. Al-Mustapha Rasul ka yarje na zo Madina ni kanka shi na fi so duka rayuwa na. Rabbi sarki da dubin salati gun nabina, ga annabina annabi abba a gun su fati yana salati, kwakwalwa na tsara baiti, ga annabi dan gatan ka Allah wanda na so a raina, daga kai annabi sai kai sai na faɗi mata. Al-Mustapha Rasul ka yarje na zo Madina ni kanka shi na fi so duka rayuwa na. A cikin san Fadima ba tsoho babu yaro, Ali sahabbai wanda aya ki ba su tsoro, ke girman taro na arna da kunzo sai su tsere, ba mai da kusa daukai na Allah da annabina, dan manzo ko ya ta kurayuwa dai za ta kone. Al-Mustapha Rasul ka yarje na zo Madina ni kanka shi na fi so duka rayuwa na. Ihdina siratal mustaqima, ya Rasulu ka gyara lamarina, domin iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu, ka amsa addu'a ka biya man dukan bukatuna, kadan halina wa dan manzo Rasulu masoyina. Al-Mustapha Rasul ka yarje na zo Madina ni kanka shi na fi so duka rayuwa na. Domin sahabban ka annabi shugabana, dan sayyadi Abubakar masoyina, dan sayyadi Aliyu ango abun nana, da Umar Usmanu Bilalu masoyana, Kabiru masoya daga tabayi Allah ka jigan mahaifina. Al-Mustapha Rasul ka yarje na zo Madina ni kanka shi na fi so duka rayuwa na. Al-Mustapha Rasul ka yarje na zo Madina ni kanka shi na fi so duka rayuwa